Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. ‘Yan uwa musulmai baki ɗaya, fitaccen shahararren mawaƙin nan naku wanda ke zaune a ƙasar Nijar, wani gagarumin abu ne ya faru duba da la'akari akan abubuwan da ake ta yaɗa a social media akan gaskiyar magana akan ainihin abin da ya faru. To masu sauraron mu, kafin mu tsandama cikin ainihin abin da ya kawo mu, zan so in ce da Allah ku daure ku dangwala mana alamar subscribe da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne zai baka damar da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu za su zo kai tsaye. To masu sauraron muna godiya, muna jin daɗi idan kuke bibiyar mu sau da ƙafa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To masu sauraron wannan fitacce mawaƙi wanda ba kowa bane face Mustapha 42. Idan ba za ku manta ba, shekara ɗaya da ta wuce baya sun yi laifi a ƙasar Nijar inda aka kama su aka ɗaure. Duba da la'akari akan abubuwan da suke faruwa a social media baki ɗaya, za ka ga da inda ka nufa hotunan ake yaɗa akan ya haɗu da hatsari ya mutu. To shin menene gaskiya wannan al'amari? Ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin gano gaskiyar ainihin abin da ya faru. To masu sauraron mu, ba za mu gaji da cewa muku ba, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku daure ku dangwala mana alama subscribing da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne zai baka damar da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen a zo maka kai tsaye. Muna godiya, muna jin daɗi. To masu sauraron mu, wannan fitacce in ce shahararre naku mai farin jini wanda ba kowa bane face Mustapha 42. Fitaccen har yanzu yana can ɗaure a gidan kaso na ƙasar Nijar sakamakon laifin da suka yi. Za ka ga ana ta yaɗa hotunan shi akan ya mutu, alhalin kuma bai mutu ba. Wannan wani zamani ne da muka zo wanda na technology. Za ka ga ana ta yaɗa ƙarya akan abin da bai kamata ba, kamar dai irin wannan da take faruwa. To masu sauraron mu, fitacce yana can hankalin shi kwance a ƙasar Nijar, babu abin da ya same shi, sai dai mu ce Allah kyauta kuma Allah kiyaye gaba. Muna godiya sosai, muna jin daɗi. Sannan da Allah ku daure ku yi lakin ku yi share na wannan bidiyo namu. Mun gode sosai, mu haɗu a lokaci na gaba daga nan Mini Hausa TV. Kada ka bari a baka labarin wurin sharing ɗin wannan bidiyo naku. Mun gode sosai masoya.